halittar bayi ba mu da kowa sai kai annabi dube mu Sanka muke ya shugaban halittar bayi ba mu da kowa sai kai annabi dube mu banda tsimi a gare ni bana da dubara komai zan sai na saka sarki na tabara ka nake roƙa Allah ƙaran basira zan yi yabo a gurin wannan da ya zarce kowa girma kai dubin gai salatu ka gurin nura wanda ya zarce zato kai wa shi tabara sa ahali da sahabu duka najera sa ahalil baitin nabi suke da alfarma Sanka muke ya shugaban halittar bayi ba mu da kowa sai kai annabi dube mu ya gausul wara salamun alaika barhamarai da zuciya tana baka shehi ahmad tijani gun kana duka shehu mujaddadi dan fodiyo barka da himma ya zahara usaji da uwar kirki yau na zo ne da baituka da beganki kuke yin kyautar da dole mamaki gani gare kiki ban ruwan gidanku na shani ma annabi wanda ya ce ya barka ni mana bar shi ya zama tilas ne gare ni kyamar shi amma ga nasiha zan yo gare shi sai ya rike annabi ne zai sama abin da yake nema bani da aiki da ya wuce na soyayya mai kaunar kadai nake wa alkunya hanyar da babu kai cikin tana juya domin da kai kadai akan je kyakkyawar makoma Sanka ya shugaban halittar bayi ba mu da kowa sai kai annabi dube mu amince da ni cikin masoyanka aya shugaba sana ce danka don kaunar da kake wa Fatima tiyarka ce mun na zo rauda zuciya ta samu salama annabi shaida kana wanda ba mu na san ka mata da maza ba mu da tamkar ka komai tsanani muna a bayanka kana wanda ba masoyanka ne ya mai girma annabi yaran nan ne mai rauni cikin tafiyar bana da sani gashi kuma na dau aniyar tsaro baituka ga jarumi a badar amade ya salisu na bidar karin himma Sanka ya shugaban halittar bayi ba mu da kowa sai kai annabi dube mu sanka muke ya shugaban halittar bayi ba mu da kowa sai kai annabi dube